A jiya ne cika shekara guda Isra'ila na kashe Falastina a Gaza 7 ga watan Oktoba. A ranar irin wannan ne kungiyar mayakan Gaza ta yi nasarar kai hari cikin Isra'ila. Kuma wannan rana ita ta canja yanayin gabas ta tsakiya zuwa yanayin da suke ciki a yanzu. Kasashen duniya da dama sun gudanar da taruka bisa waɗanda suke goyon baya. Wasu na taya Yahudawa, wasu kuma suna taya Falastinawa jimami. Yanzu dai tambayar ita ce Isra'ila ta samu na tsawon shekara guda ta kwashe tana wannan yaki. Kuma menene ya sauya? Kafin ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labarin. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce Iran za ta iya koma kamar Gaza idan suka yi wasa. Kazalika za ku cewa shugaban kasar Rasha Vladimir Putin ya cika shekaru 72 a duniya. Shugabannin kasashen duniya sun taya shi murnar zagayowar ranar haihuwa. Labaran zan tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kwanaki 365 kenan ana yakin Isra'ila da Gaza. An gudanar da taruka a faɗin duniya na tuna da wannan rana, kowa da wanda yake tayawa jimami. Wasu Yahudawa, wasu kuma Falastinawa. Isra'ila ta kashe Falastinawa sama da 40,000, mafi yawanci mata da ƙananan yara. Gaza ta koma makabarta, kuma duk da kan waɗanda suka mutu ba su tsira ba. Sojojin Isra'ila na bi suna kwakulo gawarwakin matattun da sunan neman gawarwakin mutanen su da ƙungiyar mayakan Gaza ta yi garkuwa da su. Amma tambayar ita ce shin Isra'ila ta samu da wannan mummunan aiki da ta yi na tsawon shekara guda? Menene ya sauya? Da fara bara mu duba yadda duniya ta tuna da wannan rana. Mun ga kalamai kala-kala daga bakin ƙawayen Isra'ila na yamma. Amurka da Birtaniya shugabanninsu Joe Biden da Keir Starmer sun jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta, amma kuma sun kira da tsare ta buɗe wuta a Lebanon da Gaza. A faɗin duniya kuma an gudanar da taruka kala-kala, wasu zanga-zanga, wasu tattaki, wasu zaman jimami. Ku kalli wannan.